Ɗorai Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kannywood. Jaruma Hafsa Idris, jaruma Samira Abdullahi tsofaffin jarumai ne wanda sun daɗe suna taka rawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood. Labaran namu na yau sun karkata ne bisa wani abin mamaki ko mu ce abin sha'awa wanda ya faru tsakanin Samira Abdullahi da jaruma Hafsa Idris. Wannan ba wani abin mamaki ba ne ba, illa wata gasa da suka shigo da ita wadda jaruman suka ba mabiyansu mamaki. Wannan ba wani abu ba ne ba, illa gasa da suka sa tsakaninsu. Gasar kuwa bata wuce ba gasar nuna tsantsar kyau tsakanin jaruman nan guda biyu. Gasar dai za ta ɗau tsayin sati ɗaya ana kaɗa ta a shafin Instagram. Idan za mu iya tunawa, Hafsa Idris ta fi kowace mace a Kannywood yawan followers a Instagram, inda take da adadin aƙalla biliyan 2 da wani abu. Samira Abdullahi ita ma tana da nata adadin followers ɗin ko mu ce masoya nata, inda adadinsu su ma aka yi kiyasin za su kai miliyan 1 da ɗan motsi. Masoya suna nan har yanzu suna ta kaɗa ƙuri'unsu. Har yanzu dai ba za a iya harshashe a ce ga wadda za ta iya cinye wannan gasar ba, duba da irin salo da kwalliya da jaruman suke fesawa suna matuƙar birge masoyansu. Nan ba da jimawa ba, nan da ƙarshen sati za mu sanar muku da wadda ta cinye wannan gasa mai matuƙar ban mamaki. Samira Abdullahi, wadda aka fi sani da Barbela baki farin banza ba, ta bayyana jin daɗinta da yadda magoya bayanta suke tattala mata ƙuri'u. Haka ita ma jaruma Hafsa Idris, wadda aka fi sani da kuciya ba kya tsufa, ita ma tana godiya ga masoyanta yadda suke nuna musu so da ƙauna. Kuma wannan abu sun ƙirƙire shi ne ba don fariya ba, sun yi shi ne kawai saboda jin daɗin kansu da farantawa masoyansu. Kada dai ku manta kuna sauraron Ɗorai Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu. Sai mun haɗu a karo na gaba. Mun gode.